Assalamu alaikum. Yan uwana, wannan shine darasinmu na farko da zamu fara bayani akan yadda zaka kirkira application ta hanyar amfani da Sketchware a cikin wayarka. Kuma shi wannan application ne zai ma duk wani abu da kake so, ta yanda ka bashi umarni duk zai maka, kamar yadda kake ganin sauran application da sauran application da kake gani a wayanka. To yanzu zamu fara ta hanyar ɗauko application daga Play Store. Da fara zaka buɗe datan ka, sannan sai ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store ya buɗe ma, sai ka shiga gurin sacin ka rubuta Sketchware. Yau idan ka rubuta Sketchware za ka ga ya ɗauko ma application ɗin gashi nan, yana zuwa sai ka installing nashi. Bayan ka gama installing gashi nan yana da nauyin 53 MB, sai ka installing nashi. In ka installing nashi akan wayanka, shikenan zai buɗe ma kamar haka. Kun gan shi nan mun ɗauko shi, to kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai buɗe. Ya buɗe. To idan ya buɗe shi kenan sai ka shiga ciki, create new project. A misali bari mu fara da test app. Sai ka taɓa create app. Gashi nan ka taɓa, zai buɗe ma test app project. Gashi ne ya kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan gurin, za ga akwai buttons a nan gefe. Wannan shine layout da Android apps da widget. To ya danganta irin version ɗin Sketchware da kake amfani. Wannan ina amfani da Sketchware Pro ne. Akwai Sketchware normal wadda muka ja mu ɗauko a Play Store. Wannan ita aka fara amfani da ta sakamakon a matsayin ka na beginner. Za mu ba da link ɗin da aka ɗauko wannan ɗin ma daga baya. To idan shine ɓangaren main page na application ɗinka, sannan akwai event a nan akwai on create event, wato activity naka. Akwai view, idan ka ɗauko wani buttons ko wani abu ka sa a can zai nuna a nan. Akwai component, akwai drawer, akwai more block. To bayan na kuma ɗin ɓangaren component, a ɓangaren component akwai wannan button ɗin mai alamar plus a jiki. In ka taɓa shi za ga buttons ga su nan. Akwai intent, shade, preference, calendar, vibrator, timer, dialog, media player, sound, pool da ma dai sauransu duk ga su nan kana ganin su. To wannan kenan. Sannan a nan in ka taɓa gashi nan akwai library, akwai view, akwai event, akwai sound, akwai font da sauransu. To a darasin mu na gaba za mu nuna maka yadda zaka fara ƙirƙira application ta hanyar amfani da wannan Sketchware ɗin. Wannan mun yi shi a matsayin introduction.